Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji rikici da ke tsakanin tsohon shugaban kasa Olusegun Obasanjo da tsohon mataimakinsa Atiku Abubakar ya janyo nakasu ga jam'iyyar ADC. Idan wani ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Rikici da ke tsakanin tsohon shugaban kasa Olusegun Obasanjo da tsohon mataimakinsa Atiku Abubakar ya kawo nakaso ga jam'iyyar ADC. Majiyoyi sun ce rikicin Obasanjo da Atiku ne ya hassada rarrabuwar kawunan haɗakan jam'iyyun adawa karkashin jam'iyyar ADC. Wasu sahihan majiyoyi daga ADC da kungiyar Kwankwasiyya sun bayyana ga jaridan Punch. Majiyoyi sun yi zargin rashin nasarar Obasanjo na hana Atiku zama ɗan takarar shugaban ƙasa ADC ne ya zama farkon rarrabuwar kan jam'iyyar. A cewar wani babban jami'in ADC, Obasanjo ya kira wasu shugabannin jam'iyyar tare da umurtansu kada su bar Atiku ya zama ɗan takarar jam'iyyar idan suna so ya goyi bayanta. Obi bai ma fara tunanin ficewa daga jam'iyyar ba a lokacin. Bayan wancan tattaunawa da baba Obasanjo, magoya bayan Obi suka fara taken Obi ko babu kowa. Sannan rikicin ya barke amma muka samu damar shawo kansa. Amma baba da Obi suka fara fassara taron Ibadan Opposition Coalition Submission da cewa muna so mu gabatar da tiketin Atiku da Makinde, saboda haka suka fara shirin ficewa daga jam'iyyar, inji jami'in jam'iyyar. Jami'in ya ce lokacin da ya bayyana cewa Obi na son ficewa daga ADC, sakataren jam'iyyar na kasa Arobisola da wasu mutane suka je wajen Obasanjo a karshen watan Afrilu domin lallasa sa ya yi magana da Obi kada ya fice. A cewar wani dan jam'iyyar ADC kuma wadda ke da masaniya kan lamarin, Obasanjo ya dage cewa sharaɗin da zai sa Obi ya ci gaba da kasancewa a ADC shine jam'iyyar tabbatar da cewa Atiku bai samu tiketin takarar shugaban kasa ba. Hadakar Atiku da Obi ta samu nasara da za ta iya tabbatar wa ADC nasara. A fili baba baya son Atiku ya cimma burinsa na zama shugaban kasa. Wannan shine ra'ayi na, inji majiyar. Wani aminin Arebesola da ya yi magana da jarida ba tare da bayyana sunansa ba ya tabbatar da cewa sakataren ADC ya yi kokarin hana Obi ficewa daga jam'iyyar. Ba karya ba ce, Oga Arebesola ya yi duk abin da zai iya domin hana Obi da Kwankwaso ficewa daga ADC. Ya gana da Obasanjo da wasu manyan shugabanni a kasar, sai dai ban sani ko Obasanjo ne ya umarci Obi ya fice daga jam'iyyar ba, in ji shi. Hakan kuma wani jigo a kungiyar Kwankwasiyya, wata kungiyar siyasa mai biyayya ga tsohon gwamnan jihar Kano Rabi'u Musa Kwankwaso, ya ce Obasanjo na da muhimmin rawa wajen ficewar Obi daga ADC. Tun farko tsohon shugaban kasa yana so a ba Obi takarar shugaban kasa na ADC, shine ya tsara tafiyar Obi zuwa ADC yana goyon bayan tiketin Obi da Kwankwaso. Obi da Kwankwaso suna da kwamitin haɗin gwiwa kan tiketin nasu wadda ke tsara dabaru, amma lokaci da ya bayyana cewa ba zai iya kwace tiketin shugaban kasa na ADC daga hannun Atiku ba, shugabanni suka sanar da shi Obasanjo. Na yi imani cewa daga nan Obi da shugaban mu Kwankwaso suka yanke shawarar fice daga ADC, in ji shi. Tsohon jigo NNPP ya ce Obi ko Kwankwaso ba za su iya yin abin da ya sabawa burin Obasanjo ba, yana mai cewa bacin ran tsohon shugaban kasan ga Atiku ya ci gaba da cutar da tsohon mataimakin shugaban kasar. Sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar APC na kasa Bolaji Abdullahi ya tabbatar da cewa Obasanjo ya yi tasiri kan matakin karshe na Obi na ficewa daga ADC. Ya ce kiyayyen Obasanjo ga tsohon mataimakin shugaban kasa na daga cikin manyan dalilin da yasa suka umarci Obi ya fice daga jam'iyyar. To ma sauraro, ka ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura.